Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana 070 75 96 8577 daga Atiku Hita Jaya Sale ku sha saurare lafiya. Hita Jaya ne. In gwarzon darakta a Sokoto ba mu da tankarka. Kwamandan APC a Sokoto ba wani mai kai ka. Kasimu dogon daji yau na zo in gaishe ka. Angon Hajiya Lare uwa mai dumbun albarka. Abba Ahmed abban Hauwa o ƴaƴa ne gunka. Dan madamin dogon daji alkhairi Allah saka. Maji Folayim ne cikon sunaye ne naka. Darakta of Finance a Sokoto kowa ya san ka. Dambuwan local government muna fahari samu naka. Dogon dajin sala muna ta ganin amfaninka. Roƙo muka yi koyo shi Allah ka da rika maka. Yau sarkin waƙar tambuwal ne ya zo gaishe ka. In yi maka mai jika ya ware irin halayenka mai gidana. Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana Ni da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana. Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana In farko Ubangiji marar bagiri zan sawo. gaba dai Mai yau mai koyaushe Allah gatan dukan bawa. gaba dai Mai mini jagora a daga aikin da nake yawa. gaba dai Roƙo ni ka yi Allah gare ni ka ƙara amincewa. Iyo aiki da kuma da APC darakta mai gidana. Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana In salli alamar lanabi Muhammadu mai maka. gaba dai Roƙo ni ka yi Allah gaɗa haka don ka salatin. gaba dai Wa alaye da sahabihi Allah duka an saka. gaba dai Wa ahlil baitihi da na batulu uwa duka. Ali su mukan ɗauka abin koyi a gare mu dare da rana. Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana In kai daga jin sautin ga kasan sautin manya ne. gaba dai Zance da salon waƙar ga kasan ba su kalarwa ne. gaba dai In waƙar manya ce da alkhairin su sananne ne. gaba dai Al'ummar Sokoto birni ƙauye ku bani aron kunne. Yau za ni biyo waƙar Alhaji Kasimu Darakta mai gidana. Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gaida mai gidana Alhaji Kasimu a Sokoto ba mu da tamkar shi. gaba dai Mutum mai alkhairi a Sokoto ba wani mai kai shi. gaba dai Daga inda ka zagaya a Sokoto za ka ji sunan shi. gaba dai Balle ka zo lokal gwanin za ka yaba shi. Dun kowa za ka ji Kasimu ya ka cewa don yayi musu rana. Bi da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu
ji su ma sun mika. gaba dai Ba komai ya kawo hakan bakin halayenka suka sa kai rinjaye ga duk wani mai gurin zai kuntata ma. Bai da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gai da mai gidana. Aljanna maso kowa jirgin duhu mai ceton jama'a. Gaba dai Iko ga talakawa a gare ka suna fatansa. gaba dai Yarba mai kyan niyya maganar kyakkyawar jama'a. gaba dai Darakta al'umma na finance mai kyawun fara'a. Talakawa sai godiya suka yi maka sannu ban gidana. Bai da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gai da mai gidana. Kumandan APC ne mai dubban al'umma. Gaba dai Kumanda ne general babu kamar shi wajen himma. gaba dai O'o wanne gungun da ba na biyunsa al'umma. gaba dai Dorin makiya ne shi musantara ba ta kamar goma. Ya shirya shirin yaƙi da kowaye bai ja da uban gidana. Bai da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gai da mai gidana. Kumanda ne da ya san aiki ne ba wasa ba. Gaba dai In ka zo ofis ne to ba ka da tamba ba. gaba dai Sai matar bo mai kyau da karamci tamkar kun saba. gaba dai Duk bukatocin da ka zo gare ba za ya hana ma ba. Sai ma rika alfarma iya kokari ne zai fita ka a rana. Bai da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gai da mai Da gidana. akwai wata rana da ne izo ofis ɗin darakta. Gaba dai Yabon yabon mama aki tilas na da kanti. gaba dai Al'umma ne iske kowa wai sai darakta. gaba dai Na iske mutane sun yi layi har da maza mata. Kowa zancen darakta ya kai ni abin ya motsa jikina. Bai da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gai da mai gidana. Za ka ga al'umma idan ka zo ofis ɗinsa. Gaba dai Kowa da ishin da ya kawo shi cikin lamari nasa. gaba dai Kuma ɗaya bayan ɗaya za ya bi su ya ansa buƙatunsa. gaba dai Ina ka zo dogon wanda ke fara'o gida nasa. To za ka ga al'ummar sana ta zuwa koyaushe dare da rana. Bai da maza zaki kwamandan APC General Alhaji Kasimu Darakta Finance gai da mai gidana. Fage alkhairi ba a kai shi ba za a yi tanka ba. Gaba dai Ya taimaki al'umma kwarai ba zancen wasa ba. gaba dai Fara daga ɗaliban mu 'yan makaranta mun